Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu. Sunana Aishatu Muhammad Bage daga sashen yada labaru na gidan gwamnatin jihar Gombe, ƙarƙashin Darekta Ismaila Uba Misili. A yau a cikin zaure namu ina tare da ɗaya daga cikin jigajigai masu ba da muhimmin gudumawa a cikin jihar Gombe. Ranka shi daɗe, barka da zuwa. Ko za ka iya gabatarwa masu kallon mu sunanka da kuma ma'aikatar da ka fito? To, sunana dai Bappayo Samanja Maudo, shugaban na garin Gombe, kuma executive chairman na GOSUPDA. Ranka shi daɗe, ta yaya za ka bayyana salon mulkin mai girma gwamna Alhaji Bappayo dan majin Gombe kenan? Tunda sabuwar doka ta mayar da ofishinku ƙarƙashin ofishin mai girma gwamna, shin kuna samun damar gudanar da ayyukanku yadda ya kamata ko kuma kuka samu wani gurabe a ciki? Alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, mulkin mai girma shi Alhaji dan majin Gombe, na sha faɗa for the past years, duk gwamnonin da aka yi tare ba su yi wani aikin shi ya yi a cikin shekarun da ya zauna a nan ba. Domin tun muna yara muna focus wani abin da za a yi, amma ba a yi shi ba sai lokacin da shi mai girma gwamna ya zo shi ne aka yi waɗannan abubuwan da muke so a yi. To, in terms of wajen aiki kuma, ni da shi magana ya ce yana so ya mai da wurin nan first class agency, saboda haka muna ƙarƙashin shi kuma duk abin da muke yi yana lura da shi, yana gani. Sannan kuma kwanan na ya ba mu motoci guda 5, mun karbi 3, sauran guda 2. To kaga akwai support sosai daga gare shi, kuma muna aiki sosai da ya kamata, kuma za mu ci gaba saboda yadda Gombe take bunƙasa yanzu zai kasance a samu mutane suna yin abin da suka fi dama ba. Dole ne hannun kowa a kwacin da aka kafa. Shin ofishinku na samar da kudaden shiga wadda aka fi sani da revenue? Idan har hakan ya kasance, ta yaya ne kuke gudanar da waɗannan kudaden shiga da gwamnatin gwamna Alhaji Bappayo ta tsara ma ofishinku? A hakikanin gaskiya, a ofishin muna da revenue, muna beating target yanzu wani target da aka ba mu. For example, wannan shekarar an ba mu target, beating target din da over 10 million. Muka beating target. Saboda haka target ne tun da na zo, akwai lokacin da muka beating target din da 50 million. This year kuma mun yi beating ishi. So ba mu taɓa tun da zo da ni ba mu taɓa kasancewa ƙasa da target ɗin da muke ba. Kuma in an biya revenue directly ne tafiya shi central treasury, ba ma karɓar kuɗi kan shi. Mutum ya zo zai biya, ya biya zai fitar central revenue. Then only 10% na abin da aka tara shi ne za a turo wa wasu da su samu su ci gaba da kuma sayan mai da sauran abubuwa da su yi aiki su. Masha Allah. Lokacin da ka je sabunta rajistar katinka na zama ɗan cikakken jam'iyyar APC, shi mai girma gwamna ya ce a bilima. Kai kuma akwai abin da ka faɗa da ni. Shin menene wannan magana yake nufi da ka faɗa wa al'ummar jihar Gombe? Abin da na faɗa a lokacin na je zan yi sabon rajista na jam'iyya. Shi mai girma gwamna a lokacin da zai yi nasa, shi ya ce a biliman ko a canza masallaci. To in kuma nawa na ce a shaidawa shi gwamna cewa ni ne ladanin wannan masallacin da yake cewa a canza masallaci ko a bilima. To ni ne ladan.
ya samu ladan kar ya damu, ni zan yi ladanci a masallacin da yake. To abin da nake nufi kuma shine duk inda ya shiga muna tare da shi kud da kud, domin wani mutumin da bai da hankali shine zai dubi Gombe a yanzu yi tsammanin cewa wai zai nemi wani wanda ba zai aiki irin na shi his excellency ba. His excellency ya yi aikin da gaskiya tsakani da Allah babu wanda ya yi shi in the last years da aka yi created a state din. Saboda haka ko ka bi shi ko kar ka bi shi, shi ya riga ya samu mutanen da suke bi shi. So muna nan tare da shi kud da kud, kuma kamar da na faɗa in ya taka kafansa ɗaya ina taka na biyu, kuma ni ne ladanin masallacin da yake a limanci. A ƙarƙashin ofishinku, me kuke sa ran cimmawa ko fifitawa a wannan sabuwar shekara ta 2026, sa'annan kuma gabanin zaben shekarar 2027? A ofishinmu yanzu haka shi mai girma gwamna tun zuwa na da na zo ne mun yi magana da shi, kuma mun yi magana cewa yana da kyau ya kasance Gombe an samu suna na kowane layi, sannan an manna namban gida a kowane anguwa, so that idan mutum ya zo Gombe zai gogulin ne kawai. Idan ɗan jaka da fari ne, idan house number 54 yake so ya je, zai sa jeka da fari house number 54, zai je har ƙofar gidan ba tare da wani ya yi lidin ɗin shi ba. So wannan in essence ina maganan street naming and house numbering shi ne abin da muka fuskanta yanzu, kuma alhaƙiƙanin gaskiya shi mai girma gwamna ya fi da kuɗi masu yawa don a yi wannan, domin duk wani guri da ka je wanda ya bunƙasa yake da amfani sai ka samu wannan abubuwa na yadda za ka je inda kake so ta Google ba tare da ka sha wahala ba. Yanzu ka shiga Abuja ka sa Google, duk girman Abuja Google zai nuna maka hanyar da za ka je har ya tsaye da kai a kofar gidan da kake so ya ce ma nan ne. To yanzu haka shi zai yi, kuma ya riga ya ware kuɗin yi, kuma mun naɗa committees da za su fara yi. Saboda haka abu ne wanda za a yi, kuma an fara shi yana daga cikin programs da za mu yi insha Allahu, kuma za mu ci gaba da duk wasu ayyuka da muka sani, domin as a professional planner babu abin da ban sani ba. Yanzu duk wanda yake son gaskiya in ya zagaye Gombe ya san akwai canji, ba kamar da ba inda za ka je ka samu containers da wani rumfa ana ta buga na kafinta a bakin hanya, da duk wannan mun riga mun cire su. Kuma wani gini mutum ya yi blocking hanya ko kuma ya je maganar filaye, duk wannan su ragu yanzu. Saboda haka su ne za mu ci gaba da yin su in Allah ya yarda, saboda mu bar legacy na abin da shi mai girma gwamna ya yi. Ranka shi daɗe, ka ce waɗannan ayyukan alheri za ku kawo su domin samun alkhairan da al'ummar jihar Gombe za su samu. Shin kamar zuwa yaushe ne za ku fara aiwatar da waɗannan ababen? Waɗannan abubuwan da za mu yi ɗin ina gaya miki cewa yana yiwuwa a fara watan gobe, domin a komi yana nan a ƙasa, babu abin da ba a yi ba. Yanzu haka kamar yadda na gaya miki akwai committees wanda suke mitin suna dudduba namban da sunayen layuka, da waɗanda layuka ne kamata a sa musu sunaye, manyan layuka kenan, ƙanana kuma sunayen waye ne za a saka. Sannan kuma gidaje muna bi mu duba wani yaya za a ɗauko nambari ɗin ya je sama ne ko ya zo ƙasa, tun akwai lunguna akwai wasu 'yan abubuwa. To waɗannan abubuwan da za a ci gaba da su kafin a fara, amma a yanzu haka yana gaya miki an riga an fara, kuma mai girma gwamna ya yi releasing funds for that purpose. Ranka shi daɗe, a cikin birnin jihar Gombe akwai mutanen da ake samu masu
sare bishiyoyi da itatuwa. Shin waɗanne irin gudumawa kuke bayarwa ganin an kama waɗannan mutane, da kuma waɗanne irin wayar da kai ne kuke ba wa al'ummar jihar Gombe a wannan fanni? Alhamdulillah, kinga da Gombe Ghost Green din nan aka fara shi, an shuka bishiyoyi da yawa ba kaɗan ba. To sannan kuma abinda za ka yi yanzu a Gombe ya sa His Excellency ransa ya ɓaci shine ka sare bishiya. To masu saran bishiyan nan har da masu yin gawayi na kira su, mun zauna a ofis ina na gaya musu cewa fa area Gombe gaba ɗaya babu inda za a rinka yin gawayi, saboda haka maganar sare bishiya bai taso ba. Kuma akwai waɗanda muka kama sun sare bishiyoyi kuma an hukunta su, domin an je an rufe su kuma an ci taron su. Sa'annan bishiyoyin da suka sare don su je su mai da shi gawayi an kwace. Haka kuma ita bishiya ko a cikin gidanka take, baka da karfi ko kuma baka da hurumin ka sare ta sai idan gwamnati ta yarda. Ko a cikin gidanka bishiya yake, idan ka sare ba tare da ka nemi izini ba, to lalle za a ci taronka kuma itacen da ke jiki za a ɗauke duka. In ya kasance ma na rufewa ne, za a iya rufe ka. So, shi sare itace mummunan abu ne. Yanzu an yi reclaiming na percentages na water erosion, ina nufin irin inda ruwa suke bi kwaruruka da muke da su da duka yanzu a karkashin gwamna an yi reclaiming, an sake shuka bishiyoyi. To yanzu abin da muka yi shi ne muna ganin mutane suna sa bikon sabulai, amma in mun bi mukan fasa bikon da muka gani duka a wannan wuraren inda bishiyoyin da suke kasa bikon ba shakka za mu fasa, kuma ba za mu bar ka sake buɗe gini ko wani a gurin ba, domin an riga an yi shi, an kashe kuɗi da yawa, kuma fili yanzu ya dawo ko ina ana tafi, akwai gadoji, akwai menene wanda da a Gombe ba mu da su. Saboda haka saran itacen nan da ake shi yake jawo wannan zaizayar ƙasa ne. Yanzu an sake shukawa Gombe Ghost Green, which means foresight na gwamna da ya lura cewa kuma na ƙanana akwai kwaruruka ya gato yaya da aka gyara a hana kwaruruka nan su ci gaba, shi ne ba a shuka bishiya kuma a daina sare su. Yanzu a cikin Gombe gaskiya in dai muka ga mutum ya sare bishiya, za mu kama shi, za mu ci taronsa, in ya kama wani za a kulle shi wani sati biyu domin ya san cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Sare itace ba a yarda da shi ba ko a cikin gidan gani. Yau shi daɗe, gyaran birane na ɗaya daga cikin ayyukan ofishin ku. Shin yaya al'ummar jihar Gombe suke bin waɗannan dokoki da ƙa'idojin da suke ƙarƙashin ofishin ku? A hakikanin gaskiya, saboda goyon bayan da gwamna ya bamu da shakkan tura kowane irin aiki ne ko gini da aka yi ba bisa ka'ida ba. Shi da kansa yakan fita ya zagaya, in ya ga wani guri ya kira ni ya ce min ka bi guri kaza kuwa, na ce mishi a'a, sai ce to ka bi ka gani, za ka ga wani abu. Zan bi gurin, zan gani, kuma kafin ya sake kira na riga na gama aikin. Wani guri kuma zai kira ne ce ka gani, na ce na gani, ya ce to shi kenan bismillah, to ya nuna min cewa kenan wannan abu ya kamata a cire shi. To tare da shi muke aikin, ba wai ni na kaɗai nake, tare muke yi, domin shi gwamna yana da wani abu da kansa ya fita bayan na irga electric poles, wanda yake karkashin mu ne. Duk wani pole da aka buge gwamna ya sani, ba wai yana zaune ne kawai a ofis ba. Akwai lokacin da zai fita ya kira ne ce min to zan fita ba 4 ɗin shi ne sabon Gombe development zone da ake da shi, yana ciki. To kuma zai duba ne saboda gine-gine da aka ce kar a yi, wasu kuma suna yi, wanda yake gina gurin za mu rusa. To mutane yanzu sun gane, domin mun sha yin jingles a rediyo da talabijin cewa ga abin da ya kamata mutane su, har mun sama pamphlets muna rabawa. To
yanzu mutane gaskiya sun gane suna ba mu haɗin kai, kuma a gaskiya yadda ake cika a wannan ofis domin a bi doka yana nan yana karuwa. Saboda haka mutanen Gombe sun ba mu goyon baya 100%, kuma a gaskiya in sun zo maganar da suka yi shi ne suna cewa wallahi abinda gwamna ya yi kyau, abinda gwamna wallahi duk inda ku ga an yi wani abu kawai mu ma za mu ba ku support, ku rusa ko kuma a gyara. kin ga wannan ya nuna cewa su ma mutanen gari su yi kiyin in a gyaran Gombe gaba daya. Duk inda yake je wani shara wani menene din za ki samu cewa babu shi. In fact wanda yake wanda kamar mu da muka dan fita waje mun san cities din yadda suke. A gaskiya ba wai ko don ina tare da shi his excellency ko wani abu, wallahi a cikin northern Nigeria watakila ba za ka samu state inda yake is developed kamar Gombe yanzu in terms of organization. Kuma wannan ya kasance ne watakila akwai blueprint wanda shi his excellency yake da shi ba mu sani ba, domin foresight na yin wannan abubuwan idan ba mai ilimi sosai ba kuma ba wanda ya san abin da yake ba wallahi ba zai ba. In ka zo kana gwamna rudewa za ka yi, kuma in ka rude baka da wani abin da za ka yi shi ke haka za ka gama shekarun ka tafi. Amma shi yana da wannan foresight, yana da blueprint, shi sa Gombe ta dawo yadda ta dawo. Mutanen Gombe sun ba mu goyon baya kamar yadda na faɗa 100%, kuma yanzu su da kansu ko jiya da muka fita development control asabar su da kansu mun biya akwai inda ake da matsala, akwai inda ake su da kansu mutane suke zuwa su ba mu cewa ga guri kaza akwai matsala da Allah a jiya ta kuma mun je muka samu goyon bayan ainihin ma waɗanda suka yi laifin za su ce to mun ji ranka daɗe za mu cire su faɗi mu cire muku ko za ku cire a za mu cire to ku cire saboda kar kayan ku ya lalace sai su cire. Da kaga goyon bayan an same shi 100%. Kuma kana zaune za a bugu maka waya a ce maka ga mota ta buge pole na lantarki, nan da nan za a je a ɗauki pole ɗin a ajiye a ci tara yadda ya kamata a zo a mai da wannan pole na lantarki, domin in ana buge su ana bari su ba a mayarwa duka kuma za ka zo ka samu garin ya daɗa koma baya. Gaskiya saboda abin da mutane suke yi kuma suke ba mu goyon baya shi yasa muke samun nasarori a waɗannan ɓangarori. Wani sabo kira da shawara kake da shi ga al'ummar jihar Gombe karkashin ofishin? Wato sako da nake da shi wa jama'an mu gaba ɗaya sako ne na cewa a dubi aikin da shi his excellency ya yi. In an duba tsakani da Allah duk inda aka ga an gyara to ya kasance mutane kuma sun taimaka wurin barin wannan abu yadda yake kada a yi tamfarin da shi. Domin kamar yadda na gaya miki ni zan iya rantsewa akan cewa a northern Nigeria ba wani state ɗin da aka samu inda aka yaki kamar Gombe, kuma ba northern Nigeria kaɗai ba da states ɗin da aka yi creating kafin Gombe ma kusan duka na Nigeria wallahi na je duk na je ni amma ba su kai Gombe ba. Saboda haka sako da za mu bayar shi ne mutane su ci gaba da goya wa shi gwamna baya saboda lokacin da ya rage ya samu ya karkare. Gashi nan kina ganin tafiya za a yi amma ana ƙara kirkiro ayyuka tituna da ake yi. In ba mai son Gombe ba, in ba mai zuciyan abin nan da Gombe ba, waye za ki samu zai tafi amma kuma yana aiki dare da rana bai daina ba. To saboda haka kinga ai wannan ya nuna cewa shi gwamna dan Gombe ne, tare muka tashi da shi mun san kowane lungu a Gombe. Saboda haka goyon bayan da muke so a bashi bisa 100% shine na wannan ayyukan da yake yi zai gama su insha Allah. Kuma mutanen Gombe za su bashi goyon baya yadda ya kamata kamar mu yadda muke bashi goyon baya. Kuma su ma mutanen gari suna magana suna cewa duk abin da yake yi dinnan ba gaskiya in ba shi ba mai yi. Yanzu har an fara tsorita cewa in ya tafi
anya za a samu mai irin wannan aikin kuwa. To yanzu shi ne babban tsoritan da muke ji, domin a gaskiya ba za a samu kaman a shi ba, amma Allah shi ne masani. Wani abu za ka ce akan salon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ganin yadda yake kawo abubuwan alkhairai ma talakawa? Gaskiya kamar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne wanda yake da experience ba kuma kaɗan ba. Bayan ya mulki Lagos ya san abin da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya. To, kuma ni ɗin ina memba na Presidential Campaign Council na shi, saboda ba na shiga wani ƙungiya, ba na bin kowa in ba mai son ci gaba. Wanda duk ba zan ci gaba ba zan bi shi ba. Saboda haka shi yasa nake cikin ma members na Campaign Council ɗin shi. Haka kuma shi yasa muke tare da shi His Excellency kud da kud, saboda shi ma mutum ne mai son ci gaba. Tun muna yara muna kakan gane cewa wannan mutum zai ci gaba ko kuma zai dawo shugaba. Bola Ahmed Tinubu shugaba ne wanda ya yi wa abubuwa da dama wanda suke ɓoye da wanda kuma suka fi fito. Kamar wannan kwaka da zai yi, kamar ya riga ya ba da rabin kuɗin yin waɗannan ayyuka. Kuma kin duba titi da yake ta yi, manya-manyan tituna da yake, akwai titi na tiriliyon ɗaya da za a yi daga Lagos zuwa Port Harcourt. Kin ga waɗannan abubuwan da babu su ba. Kuma yanzu gaskiya kin bi hanyoyin nan, commissions da shi ya yi, ana taimakon su da kuɗaɗe, za ki samu kowane hanya ana ƙoƙarin a gyara shi, kuma wasu ma an gyara su. Saboda haka shi His Excellency the President dama can mutum ne mai foresight, ya aiki ma a Lagos as a gwamna ba kuɗi. Saboda internally generated revenue nasa kawai shi yasa ya yi aiki a Lagos, wanda ya yi har yanzu babu wanda ya aiki ne, kamar yadda kuma shi His Excellency Alhaji ya yi a Gombe, wanda babu wanda ya yi. Saboda haka kin ga an samu mutane biyu waɗanda gaskiya inda za a ce za a samu ɗaya na shugaban ƙasa yana mataimaki, to gaskiya ƙasar nan ba ƙaramin ci gaba za ta yi ba. Duk da lokaci na hararen mu a wannan lokaci, wani godiya ina so ka miƙa godiyarka ta musamman ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahya, gwamnan Gombe, sa'annan kuma gwamnan Gombawa. Ai shi His Excellency Alhaji Inuwa Muhammadu Yahya ba gwamnan Gombe ba ne, gwamnan Northern Governors. So ba kowa ake baiwa Northern chairman na Northern Governors ba, amma kin ga shi chairman ne na Northern Governors. Saboda haka ba Gombe kaɗai yake yi wa gwamna ba, yana gwamna ne na jihar Arewa gaba ɗaya. To idan kuma an sauko ƙasa ɗin a Gombe, ni ba zan masa godiya ba, zan ce masa kuma na gode ba. Domin mutum ne wanda in ma ka ce masa ka gode, zai ce maka aiki mene don bai fara. Wannan aikin da ake gani bai fara aiki ba. Saboda haka a lokacin da zai yi aiki ɗin, a lokacin da ya ce masa mun gode, zai ce maka to alhamdulillah. To amma yanzu aikin da ya yi din nan, mun gode masa bisa wannan ayyukan da ya yi, kuma muna masa fatan alheri, kuma muna tabbatar masa cewa duk inda ya je, ni ba ni da shakkan cewa aikin da yake a Gombe haka zai yi a can. Kuma abun alfahari ne ka duba ga cewa shi baya take side. Ko kai waye ne in ka zo wallahi tallahi ba zai take side. Zai dubi inda gaskiya take ne ya ba mai gaskiya gaskiya. Amma wai kai tsammani kawai abokin shi ne, bari ka gaya mishi idan ya tabbatar cewa wannan kawai ganin ido ne, abin da ake kira window service, ya fi ka sani sa. Saboda haka ba zai ji ka ba, kuma ba zai ji daɗin ba. Kuma mutum ne mai son zaman lafiya a duk ko ina yake da hankali shi ya tashi in an ce ba zaman lafiya. Kuma
duk wanda yake son zaman lafiya yana son ci gaba. Mai girma a excellency Alhaji Yahaya shi ne abin da yake yi, kuma shi ne ke a northern Najeriya duka. Don duk lokacin da gwamnati suka haɗu na northern Najeriya 19 governors, za ki ga abin da zai fito da shi duk gwamnonin nan za su karɓa. Saboda ne, saboda foresight ɗin da yake da shi da kuma abubuwan da yake faɗa zai tsaya a yi haka. His Excellency ne duk da nace ba za mu gode ba, ya dawo dole mu gode. Saboda me, saboda a arewa karam ba wanda ya kai shi. Kin ga irin waɗannan mutane waɗanda suke influencing governors ‘yan uwansu su yi aiki mai kyau. Dole ne ka gode musu, kuma dole ne a nemi guri a society inda za su sake yin abin da ya fi wanda suka yi yanzu. Saboda haka duk inda ya shiga mu za mu shiga da shi, kuma na tabbatar cewa ba za mu ci kunya ba, domin yana aiki yadda ya kamata. Duk kuma abin da ya yi ka bincika, ba za ka samu wani karya a ciki ba, domin wasu suna karya. Na shiga fita ba za ka ga karya ba, ba za ka taɓa jin Alhaji ya yi karya a kan abin da babu baya yi. So mun gode wa His Excellency for abin da yake yi. Kuma suna mutanen Gombe mun gode musu domin goyon bayan da suka bayar, a cikin na wannan registration da aka yi. Domin kamar Angwana Shamaki ina ganin cewa za a samu 100% success na wannan registration. Kuma duk everywhere a Gombe competition ake yi na wannan registration na party membership. Domin an ga cewa ADC tana ci da Najeriya gaba. Ni ma na gode da wannan tattaunawar da muka yi da kai. Tattaunawar mu kenan tare da ranka shi daɗe daga sashen yada labaru na gidan gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin Darakta Ismaila Uba Misili. Sa'annan kuma ina miƙa godiyata ta musamman ga mutanen da suke ɗaukan mu waɗannan shiri, su Haji Musa Homi, Haji Muhammad Bashir da Haji Shehu. Mun gode sosai. Ni ce taku ta yau da kullum, Aishatu Muhammad Bage, nake cewa da ku bisalam.